Kuma ko shakka babu insha Allah alherin da ke ciki muna son lado alheri zai kawo cikin jam'iyyar APC wajen gina jam'iyyar APC. Saboda haka muna godin mai girma gwamnan jihar Kano da ya bamu wanga dama mu zo wanga ziyara wanga biki yau a yi wanga taro da mu. Wanga taro yayi kyau. Kuma dama mutanen Kano an san su tafiyar su ɗaya ne sa tafiyar aƙida. Allah ya jika Malam Aminu Kano. Allah ya jika Malam Aminu Kano. Saboda haka yau mun ji daɗi a jami'ar APC. Lado ya shigo, Sanata Lado ya shigo, kuma insha Allahu ya shigo da shi da mutanen shi a taƙaice ya kawo mutum sama da 5,000 a jami'ar APC yau. Saboda haka 2019 insha Allah muna tabbatar muku za mu yi kokari daga nan zuwa lokacin a ci gaba da ayyukan alheri da shi shugaban kasa da gwamnan jihar Kano sauran gwamnan APC ke yi a jiholinsu. Kuma insha Allah 2019 an zace za a ci gaba da aikin alheri. Ko shakka babu an ga ci gaba a kasar Najeriya. Kamar da shi dan wana ya bayani mafi lokaci banna ya fi sauki gyara ya fi wuya. Kana banna cikin kwana guda amma gyara sai ya ɗauke ka shekara. Amma alhamdulillahi Allah ya ba mu shugaba mai adalci, shugaba mai tausayin talakawa, shugaba da ya sa abin da ya kamata, shugaba da ɗan gwamnoni sun kai kukansu yana ansawa, kuma da yanda Allah in aka ɗaure banka tafiya za a samu cigaba a ƙasar Najeriya. To jama'a mutanen Kano mun gode kwarai goyon baya da kuka ba shi gwamna Ganduje da shi Senator Lago. Muna fatan Allah ya saka mu da alheri kuma Allah ya biya mana bukatunmu duka. Allah